Malo! Malo! Ya Alhaji! Ya Alhaji! Malo! Ban ce ma zan fita ba. To ai baka bada kuɗin sabulu ba. Da omo. Yanzu zan fita a wanke mota ba za a wanke ba. Ai dan kai daɗe babu sabulu. Da yake kuma ka san mu ba mu ga shiga da ita caɓi ba. Shi sa ba a wanke ba. To. Susuwa! Susuwa! Ya ji. Kai, ya za ka zo wani gandan babu biyayya. Ba da Allah ya taimake ka. Kai ma Malo! Haka da To. A wanke mu mota. yanzu to a ba mu kuɗin omo. Kudin omo. Kai ta kuɗin omo kake. Alhaji. Alhaji. Menene? Alhaji. Bari da ka kukan nan. Kai! Sweet what? Kai! Ya ishe ka. Ka bari kai ma. Kai ka san me yasa ni dan kuka? Duk abin da zai sa ka kuka ni ma dole ya sa ni kuka. Saboda na san ba abun na mai daɗi ba. Zan da sauri nake. Alhaji. Dan Allah Alhaji. Alhaji dan kakaka. Dan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jatu makka da ta mutu karkashin teburin mai shayi. Yawa. Alhaji dan tsohon ka. Kai da Allah ku ga mu a wannan. Yawa naira 1000 nake so wallahi zan kudin mota tafi gida. 1000 muke so. 1000 nake so dai. Ta yaya kake so? Ta yadda kake so? Kai kana nan ka ci gaba da aiki ne yanzu gidan da ni kuma da yake ni dan gida huma ne sai in zauna in ta aikin banza ko ina Malo kai ma kana son haka to su kai ma 1000 dubu to ku bari sai na da unguwa sai na da unguwa akwai kudaden da nake tunani za a tura mu kai yan mata kawana ina gajiya yan mata a dangare yaya ina za a je haka? Gyaran kai. Akwai kuɗin gyaran kan? Kai. Akwai kuɗin gyaran kan? A to shi bar naki. A ma za a dangali. To gashi ko? A je a gyara kan. Yawa bari da tsari zanna. Ina za ka? Tsari. Ana za ka. Kai ma ba 1000 a rere mu a ke rero kai ce komai kika ne me kika ce baby ina son baby nan ye 5,000 ne ko wai ba ta za ka yi kenan gashi kai menene Alhaji dan Salaman 1000 nan wuce. A ni na yahe to. Wallahi Allah ya bani. Na yahe ni. Yo wala. A ba a gaban ka ba mata hana mu. Kai na wanke motar nan ka. To Allah za mu sa maganin fiya. Maganin kwari ka cika mutu. Wannan tsohon Allah dan iska. A'a. Saurara ka ji. Ai maganin dan iska an kace karin maguzawa. Kwarai kuwa. Tunda mun gano inda yake kashe kuɗi ne. Su za mu kai mu musu karaman magana. Mu soyayya da su an sa gare shi mu kuma an sa gare su kenan wow wayanda suka aji kuɗi hannun alhaji kwarai kuwa wacce suka so kama ce ka ga wancan akwai wannan mai ta daga nan ka ga ta nan bakin ta irin yanayin tsage na bakin da na ga kuma ka gane ta nan da ka gane ta ba karamin wurin kuya ake kallon ta haba da Allah wallahi to ni ban da karamar ta kuma daidai kenan ka san me zan ce musu jirgin can ma na mutu sauka lafiya helicopter gidan mu na kabu na nufa zuwa ya muna shine ai gadin gidan mu ne a cikin ruwa aka ba kawai waje kai kana zuwa kai ka san kana zuwa ai ba da ma kan nan sai ka so yake
za ka matsa kyau. Ai ka fito a gayi. Ni a sangandali na zan Ta ba sa Alhaji! Mata. Ke kamata ya rage kai. Ni a matsayin masoyi. Ni ma a matsayina na masoyi. Ke ko Alhaji ha? Kan koyi mana kallon walakanci ni nan da kika gani na ni kamar ranta ma Alhaji kuɗi shi na ba ku. Badda kama ke ba za ki gane ba ki ta gane ba. Baby. Bar ganin Alhaji yana ba ku kuɗi. Kuna sa a biyu ko yana muku wani abin lokacin ma da kuma gama da shi din nan zai ranci kuɗi ne. Zai ranci kuɗi ne a wajen mu. To saboda haka idan ba za ki damu ba zan so a ce duk kuɗin da muke ranta ma Alhaji ya kasance ba ma ranta sai dai ya zo zan so ki zan kaunace ki zan kai ki ma ke taɓa zuwa London. To karen kai ki London yanzu ya kamata a ce na ɗauke ki na luka da ke mun je ke sha ice cream da kuma sai miki ɗan tamalele. Ke taɓa cin gujiya ɗan maro-maro zan sa miki ita sannan kuma ya sa miki fara. ki ci mai kyau sha mai kyau ki hau motar da kike so. Ina motar da kike ga Alhaji ya jingina a jikinta lokacin da ai motar ma na sai ma wani shushena ne da yake zuwa yana yin goge mun takalmi da ce bai kamata a ce yana yawa kan wadda da yake na shushena ko da zai shushena ya kamata in sai mai mota ya dinga ajiye jakar shushena a bayan motar idan zai shushena sai ya fito ya dauko jakar shi ya je shushena ba sai da ce haka so wannan shigan ba wai shiga na bane kudi sai ki tsaya ki duba ne za ki gane freshman idan kika duba fata na kuma kin ji laushi ko na tauri dai no laushi dai so kin san wani abu bai ki dace da alaƙa da ni cika fi dacewa kuɗi da kike bukata abin ne miliyan 500,000 mota kuma idan ta kai ta miliyan 50 za ki iya so duk abin da yake bukata kawai kin magana zan miki ke ba mai yawa ce ai cikin harka soyayya ce ai mu to dan ma ban ce zan sai miki kwai ba f Allah wallahi ai zan je da ke daɗi ina mai faɗa miki dai kwantar da hankalinki yanzu yadda za a yi kina ji mu je mu fara kashe kuɗin nan naki kafin mu biya banki dan ni nau suna can cikin firit banki an boye su suna shan raba Allah wallahi suna can suna sulo follow me ana sa kin fahimce na fahimce to ai za mu soya dan ba ma soya ba ko ne ya zanya soya ni kai ina fitowa soyayya ta fito ba hello hi sai kun zo